Assalamu alaikum. Hausa Tech ta sake dawo muku da sabon update. A wannan bidiyo za ku ga bayan na gama hitting ɗin wannan injin wayan zan ɗauki goron ƙarfe wato magnet kenan in dinga kawo shi kusa da inji. To abin da ya sa na yi wannan bidiyo shine saboda in share ma wasu tantama da kuma kwankwanto. Akwai wani bidiyo da na gani wani mutum yana bayani a inda yake cire wannan marfin na wanda ake rufewa da asussuka, inda yake cire shi da goron ƙarfe, inda wasu ke tunani kamar ai goron ƙarfe yana kama IC. To wannan shine dalilin da ya sa na yi wannan bidiyo. Ga bidiyon nan zan sa muku domin kuma ku gan shi. Abin da nake so ku sani shine goron ƙarfe wato magnet baya kama IC na waya. Goron ƙarfe baya kama IC na waya. Wannan shine. Ku yi follow, ku yi liking sannan ku muna share na wannan bidiyo sauran injiniya su ma su gani su amfana da Allah. Wannan shine. Na gode. Ni ne naku mai wannan shafi na Hausa Tech. Ku ci gaba da following na wannan domin kawo muku sabbin update da abubuwan da suka shafi fasaha da kuma gyare-gyare.